Hudubarmu ta wannan makon za ta yi magana ne akan kyawawan ɗabi'u na mutuntaka a cikin Suratul Hujurat. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin Talikai, wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa: "Qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin." Ma'ana, ya manzon Allah, ka ce musu: "Ni dai kam Ubangijina ya shiryatar da ni zuwa ga madaidaiciyar hanya, addini ne tsayayye, wato addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda ya zo da shi mai cike da nagarta. Lallai bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Ina shaida cewa lallai shugabanmu kuma annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa, wanda a cikin hadisi yake cewa: Lallai an aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. Ya Allah Ubangiji, ka yi masa salati shi da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, lallai Alƙur'ani mai girma cike yake da ayoyi masu girma da suke dasa harsashen kyawawan ɗabi'u masu kuma girma da daraja. Hasali ma akwai surori gaba ɗayansu sun zo ne domin su kafawa al'umma mai daraja mutuntaka da kuma kyawawan ɗabi'u, kamar dai Suratul Hujurat, wanda ta kafa wasu gungun kyawawan ɗabi'u masu girma irin su bincike domin tabbatar da gaskiya a cikin komai, musamman idan al'amarin yana da jibi da harkokin musulmai da kuma mutane baki ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan wani fasiki ya ƙetare shari'ar Allah ya zo muku da kowane irin labari, to ku bincika ku tabbatar da gaskiyarsa, saboda kada ku cutar da wasu mutane da ba ku da haƙƙi, wato da ba ku san haƙiƙaninsu ba. Hakan sai ya sanya ku yi nadama akan abin da kuka aikata, kuna ina ma ba ku aikata hakan ba, a lokacin da bayani ya bayyana cewa ba su da wani laifi. Shi addinin Musulunci ya ginu ne, yana gina komai ɗinsa ne akan yaƙini da tabbas. Ga Annabi Sulaiman alaihi salam nan, lokacin da Al-Hudhud ya kawo masa labarin waɗanda suke bautawa rana ba Allah ba, ya sifanta labarin da cewa gaskiya ne ta yaƙini. Duk da haka, Annabi Sulaiman bai amshi maganar haka kawai ba, sai da ya sanya aka bincika, aka tabbatar, kamar yadda Al-Qur'ani mai girma ya kawo mana ta bakinsa, yana cewa: "Qala sananzuru asadakta am kunta minal kazibin." Ma'ana, ya ce za mu bincika mu gani shin ka yi gaskiya ka faɗi ko kuma kana cikin maƙaryata. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Zunubi ya kai zunubi a ce mutum yana bayar da duk labarin da ya ji." Imamun Nawawi, Allah ya ƙara masa rahama, ya ce: "A al'adance mutum yakan ji gaskiya da ƙarya, saboda haka idan ya bayar da labarin duk abin da ya ji, to lallai ya yi ƙarya kenan, saboda ya bayar da labarin abin da bai faru ba." Lokacin da wani mutum ya shiga wurin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya ƙara masa rahama, ya faɗa masa labarin wani mutum, sai ya ce masa: "In kana so mu bincika al'amarinka, za mu bincika, in ƙarya ka yi, to ka sani kana cikin wannan aya da Allah yake cewa: In ja'akum fasiqun binaba'in." Idan kuma abin da ka fi, wato ma'ana, idan wani fasiki ya ƙetare iyakar shari'a ya zo muku da kowane irin labari, to ku bincika ku ga gaskiyarsa. Idan kuma maganar da ka faɗi gaskiya ne, to kana cikin ayan da Allah yake cewa: "Hammazin masha'in binamim." Ma'ana, mai yawan aibata mutane, mai yawan yi da mutane, mai yawan yawo da maganganu a tsakaninsu da niyyar ɓata zamantakewa. Idan kana so, za mu iya yi maka afuwa. Sai ya ce: "Ya amiral mu'minina, a yi mini afuwa, ba zan sake ba." Lallai da a ce kowannenmu yana bincika gaskiyar abin da ya zo masa domin ya tabbatar da shi kafin ya yi hukunci, ko kafin ya yada, ko da kuma masu jita-jita, ita kanta jita-jitan da ta rasa tasiri, su ma masu jita-jitan da sun daina yada jita-jita a cikin al'umma. Haka ma, a cikin manyan ɗabi'u da wannan sura ta dasa akwai nesantar yin yi da mutane. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: "Wala yaktab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumu wattaqullaha innallaha tawwabur rahim." Ma'ana, kada wani sashi naku ya ambaci wani sashi da abin da yake ki a lokacin da baya nan,
shin akwai wani daga cikin ku da yake son ya ci naman dan uwansa danye bayan ya mutu? Lalle ba ku san haka, dan haka ku nisanci da mutane, saboda daidai yake da cin naman su. Ku kare kawunan ku daga azabar Allah ta hanyar aiki da umarnin da ya bayar da nisantar abubuwan da ya hana. Lalle Allah mai yawan amsar tuban masu tuba ne, mai kuma mai alwaciyar rahama ne ga talikai. An rawaito hadisi daga sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, shin ko kun san menene giba? Sai muka ce Allah da manzansa su ne suka fi sani. Sai ya ce, ka ambaci dan uwanka da abin da yake ki. Sai aka ce, to idan abin da aka faɗi yana tare da dan uwan nawa fa? Sai ya ce, idan abin da ka faɗi yana tare da shi, to kai gibar sa kenan, idan kuma ba shi tare da shi, to kai masa ƙarya kenan. Lalle babu abin da zai ingiza mutum wajen yin yi da mutane banda shagaltuwa da aibi, aibin mutane da kawar da kai ga aibobinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, mutum yana ganin ƙura a idon ɗan uwansa, alhali ya manta da kututturen da yake cikin idonsa. Asali ma an buƙaci ɗan Adam da ya baiwa wato mutuncin ɗan uwansa kariya. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama yana cewa, duk wanda ya kiyaye mutuncin ɗan uwansa, Allah zai kiyaye fuskarsa ga barin wuta a ranar alƙiyama. Haka ma akwai ɗabi'ar nisantar zunde. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, wala tarmizu anfusakum, ma'ana kada ku wani sashe naku ya aibata sashe, ma'ana kada ku aibata junanku. Shi lamzu yana kasancewa ne ta hanyar magana, hamzu kuma a aikace ake yinsa. Lallai Alkur'ani mai girma ya hana aikata duka biyun. Allah yana cewa, wailul likulli humazatin lumaza, ma'ana azaba mai tsanani da halaka sun tabbata ga duk wanda tadarsa ne aibata mutane ta hanyar magana ko nuni, ko yake magana wajen cin mutuncin mutane. Su ne waɗanda suke sukar mutane, suna aibata su, suna kuma kiransu da sunayen da ba sa so, ko su jingina musu sufofin da suke ƙyama. Wannan ayan gargaɗi take yi ga masu aibata mutane da maganganunsu ko da aikinsu, inda Allah ya yi musu tanadin azaba mai tsanani a kan haka. An rawaito hadisi daga sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce, lokacin da aka umarce mu da yin sadaka, mun tafi kasuwa mun yi dako, sai Abu Aqil ya zo da rabin sa'i a matsayin sadaka, wani mutum ma ya zo da sama da abin da Abu Aqil ya zo da shi. Sai munafikai suka ce, Allah ya fi ƙarfin sadakar da wancan ya bayar, suna nufin na Abu Aqil ta yi ƙanƙanta, shi kuma wannan riya ce kawai ya yi. A dalilin haka sai ayar nan ta sauka, Allah yana cewa, الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب عليم. معنى وأن دسك أيبة ما سباير دتيمكو تكم مؤمنة أصدق دسك باير دوت أن دباس دشي سي أبن دسك همة وجن سامر دشي ساكا مكوان حكا نيسي سناي مس إزجلنشي للي الله زي ساكا مصد ساكا مكوان إزجلنشن سو سنا دا عذابا ميرد دي أرانر الكيامة وأن آية سيتسوكا. Haka ba a cikin ɗabi'un da suratul hujurat ta karantar akwai rashin yin wa mutane izgilanci. Shi mumini na gaskiya baya yin izgilanci. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu la yashar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wa la nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun. Ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada wasu mazaje daga cikinku su yi wa wasu mazaje na daban izgilanci. Mai yiwuwa ne su kasance mafiya alhairi a wurin Allah sama da masu izgilancin. Kada ma wasu mata mumine su yi wa wasu matan mumine izgilanci. Mai yiwuwa ne waɗanda aka yi musu izgilancin su fi alhairi a wurin Allah sama da masu yin izgilancin. Lalle addininmu ya hana mu aikata duk wani abu da zai cutar da wasu. A cikin sufofin mumini dole ne ya zamo ba mai cutar da kowa ba, babu abin da yake fitowa daga gare shi sai alheri ga mutane da kuma amfanar bil adama. Lalle sallallahu alaihi wasallama ya hana aikata duk wani abu da zai cutar da wasu, shin da magana ne ko da aiki ko da nuni. A koda yaushe sallallahu alaihi wasallama yana yi wa mutane mu'amala ta yadda zai daga darajarsu da girmansu a idon jama'a. An rawaito hadisi daga Ummu Musa ta ce,
an ambaci Abdullahi ibn Mas'ud a gaban Ali sai ya fadi falalarsa sannan ya ce wata rana ya hau wata bishiya yana son ya ciro wa abokansa wato ƴaƴan bishiyar sai abokan suna yi masa dariya saboda gajartan kafansa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mene kuke yi wa dariya lalle nauyinsa yana nufin kafan a mizani ranar alkiyama yafi nauyin dutsen Uhud wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah madaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da dawanda suka biyo bayan su da kyautatawa ya'yan uwana musulmai lalle a cikin mafi girman dabi'un da suratul hujurat ta yi kira zuwa gare su akwai girmama ƴan uwantaka da gyara tsakanin masu sabani da juna Allah madaukakin sarki yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun ma'ana lalle waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa ba wasu abu bane face ƴan uwan juna waɗanda tuni imani ya hada zukatansu ku daidaita tsakanin ƴan uwanku biyu saboda kiyaye ƴan uwantaka na imani ku samar wa kanku da wata katanga da za ta kare ku ga barin azabar Allah ta hanyar aiki da umarninsa da nisantar abin da ya hana kuna masu fatan Allah ya yi muku rahama saboda tsoron Allah da kuke yi lalle gyara tsakanin masu husuma da juna yana ɗaya daga cikin manyan ɗabi'u da wannan sura mai girma ta yi kira zuwa gare shi abinda addininmu yake kira wajen samar da al'umma dunkulalliya mai haɗin kai da rangwame da juna abinda zai kai zuwa ga tabbatar da ƙimar rayuwar tare a wani yanayi na sabo da kuma kusanci nesa da rikici ga saɓani ai nesa da rikici da saɓani lalle wannan shine maganin duk wani abu da zai kai zuwa ga rikici da saɓani a cikin ruwa a cikin rayuwar iyali ma alqur'ani mai girma yayi kira da a duk sanda aka sami saɓani tsakanin ma'aurata suka gaza warware shi a tsakaninsu to a nemi waɗanda ake kyautata musu zaton kawo gyara daga cikin danginsu domin su shiga tsakani su yi musu sulhu Allah madaukakin sarki yana cewa wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaha yuwaffiqullahu bainahuma innallaha kana aliman khabira ma'ana idan aka sami saɓani a tsakanin ma'aurata biyu kuka kuma ji tsoron kada ya yi girma ya kai ga rikicin da zai kai zuwa ga rabuwa to ku zaɓi masu sulhu guda biyu ɗaya daga cikin danginsa ɗayan kuma daga cikin danginta idan dai sun yi nufin kawo gyara to Allah zai zartar da su wato zai datar da su zuwa ga abin da yake shine alheri ga ma'auratan ko dai su ci gaba da zama aure cikin kyautatawa juna ko kuma a rabu cikin mutunci lalle Allah yana riskan duk wani abu na zahiri da na baɗini da yake tattare da bayi wannan ruhi na gyara ya ci gaba zuwa cikin al'umma gaba ɗaya domin a samar da nagartacciyar al'umma Allah madaukakin sarki yana cewa لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما معنى عما في يوال لو كتاباب وانا الهيري تترد متانا دا سكي بويا مغنغنون دا سكي يي أتشكين زكا تنسو كو واتان دا سكي يي تكانون سد جونا سبو دا شري ني أكي بويشي سيدي إدان عبين دا أكب ويا نيازا مبايا دا أمرنيني دا أي صدقة ko aikata wani aiki mai kyau ko a daidaita tsakanin mutane da gyara zumunta waɗannan kam dukkan alheri ne duk wanda ya aikata haka saboda neman yardan Allah madaukakin sarki to kuwa lallai Allah madaukakin sarki zai bashi babban sakamako a nan duniya da lahira saboda abin da ya aikata yalle annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana sakamakon kawo gyara da sulhu a cikin al'umma da tasirin lalacewar dangantaka a inda yake cewa shin bana faɗa muku abinda darajar sa yafi na sallah da sadaka ba sai suka ce eh ya manzon Allah faɗa mana sai ya ce daidaita tsakanin masu husuma da juna lalacewar dangantaka ita ce mai aske komai
ba wai mai aske gashi nake nufi ba ina nufin mai aske addini lalle mumini na hakika shine wanda ya dauki gyara da sulhu suka zamo masa manhaji a rayuwa duk inda aka same su to alheri yana nan a gurin annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa lalle a cikin mutane akwai wadanda su mabudai ne na alheri makullai ne kuma su na sharri haka ma a cikin mutane akwai wadanda su mabudai ne na sharri kuma makullai ne na alheri aljannata tabbata ga wadanda Allah ya sanya mabudan alheri a hannunsu azaba kuma ta tabbata ga wadanda Allah ya sanya mabudan sharri a hannunsu ya Allah ubangiji ka shiryatar da mu zuwa ga mafi kyawun dabi'un da babu mai shiryatarwa zuwa ga mafi kyawun su sai kai ka kiyaye mu daga barin mummunan dabi'ar da babu wanda zai iya kiyaye mu daga mafi munin ta sai kai ka kiyaye mana kasar mu da sauran kasashe baki daya kai salati da aminci ga shugaban mu annabi Muhammad da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa